Ibrahim Yakub al-Zakzaki, wannan wanda shugaba ne wanda yake jagorantar ƙungiyar nan ta Shi'a, ya yi tsalle ya dire, ya ce sam bai yadda da abin da aka yi mai ba, saboda keta mai haddin da gwamnatin ƙasa ta yi wato Najeriya. Ya yi tsalle ya dire ya ce sam shi a'a ba fa zai yadda da wannan abin da aka yi mai ba. Duk da dai wannan shari'a an je kotu, Malam al-Zakzaki ya ce abin da gwamnatin Najeriya ta yi mai ba ta yi adalci ba ko kaɗan, saboda abin da gwamnati take tuhumarsa da shi, laifin da ake tuhumarsa da shi bai aikata ba, kuma an ce ya aikata. Bugu da ƙari kuma rushe masa gida da gwamnatin Najeriya ta yi, da kuma ƙwace gidan gaba ɗaya ma gwamnati ta ce ta cinye shi, da kuma harbe almajiransa da aka yi. Wannan abin da ya faɗa, Malam Zakzaki ya yi tsalle ya dire a kansa, ya ce saboda me za a yi mai haka, bayan dokar da ta yi aiki a kansa an ƙirƙire ta ne a 2021, bayan shi kuma kama shi da aka yi 2015. Ya ce kwata-kwata gwamnatin Najeriya babu adalci a wannan abin da aka yi mai. Isa ya ba wa gwamnati takarda akan abin da kotu ta ce a yi wa wannan shi Malam Ibrahim al-Zakzaki na wannan diyyar da za a biya shi. Ya ji shiru gwamnati ba ta biya ba. Isa ya biyo kadin hakkinsa da maganar gidan shi da aka ƙwace. Ya kamata dai gwamnati ta dawo masa da shi. Wannan furci ne na Malam Ibrahim al-Zakzaki. Malam Zakzaki ya ƙara da cewa bayan kashe mai 'ya'yansa da gwamnati ta yi, da kuma tozarta shi da aka yi a idon duniya, gashi nan sojoji sun harbe shi, an harbe masa wasu daga cikin 'ya'yansa. Abin da gwamnati ta yi mai wannan tozarci ne a idon duniya, in ji shi Malam Ibrahim al-Zakzaki. Don haka ya kamata gwamnatin Najeriya dai ta yi adalci ta biya shi wannan diyyar da aka yi magana za a biya. In kuma ba haka ba, ya san irin matakin da zai ɗauka a kan gwamnatin Najeriya. To mai sauraro, kar ka manta dai kana tare da Mai Abaya 24 TV. Ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su.